ne ga fatawar zakatan gwamnati tambayi lajinar da'ima permanent committee dake issuing fatawa a Saudi Arabia me hukuncin sa irin wannan week da ake na company ake yi sai ce ma hukumu luksul mar'ati ma yusamma bil baroka litatazayyana biha li zawjiha me hukuncin mata su sa wannan gashin na kasuwa da ake sayarwa wanda ba na mutum bane na company ne domin tawa mijin takawa fa ajabu sai malaman lajjar da'iba suka ansa suka ce yambagi li kullin min az-zawjaini an yakajammala lil akhara bima yuhabbibuhu ilayhi ya kamata a ce kowanne daga cikin ma'aurata guda biyu ko miji ko mata yayi ma abokin zama ne kawa irin kawar da zai sa shi wannan abokin zama ya je yana so nayi wa yuqawwil alaqata bainahuma kawa irin wanda za ta ƙara ƙarfin alaka tsakanin su lakin fi hududi ma abahu shari'atul islam sai dai cikin haddin abinda shari'ar musulunci ta halatta kada a keta haddi na shari'ar musulunci duna ma haramatu wanda abinda shari'a ta haranta wa lubsu ma yusamma bil baroka sa abinda ake ce mai wig wannan gashin da ake sayarwa kasuwa a sa attachment ko hula bada'a fi ghairil muslimati ya fara ga waɗanda ba musulmi ba su suka fara sa shi washtaharna bi lubsi su suka shahara da sa shi watazayyunu bihi su suka shahara da yin kawa da shi hatta sara min simatihim har ya kasance alamun su ne su ake ganewa da su a da can kafin jama'ar musulmi su kai inda suka kai yanzu ya ga mai karin gashi mai attachment an san ba musulma bace a da can yace har sai da ya shahara gare su kafin ya shigo cikin mu falubsul mar'ati iyaha mace ta sa wannan abin wata zayyunuha bihi ta yi kawa da shi walau li zawjiha ko da mijin ta zatawa fihi tashabbuhun bil kafirati akwai koyo kafirai waɗanda ba musulmi ba wa qad nahana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam an zalika bi qawlihi annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi hani ga koyin da kafirai da cewa da yayi man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum duk wanda ya kama da wasu mutane yana cikin su wali annahu fi hukmi wasl ash-sha'ri kuma wannan yana dauki da hukuncin karin gashi hukuncin shi dai da karin gashi bal ashaddu minhu kai sa wannan ma yafi karin gashi tsanani wa qad nahana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam an zalika annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana karin gashi wa la'ana fa'ilahu kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wanda yayi shi wannan yana cikin fatawa ta lajinar da'ima mujalladi na 5 shafi na 191 an tambaye bin bas rahmatullahi alaihi shi ma game da wannan sai ya ce hal yajuzu lil mar'ati an tasta'mina al baroka yana halatta mace ta yi amfani da baroka wa huwa sha'rul musta'ar shine gashi wanda aka aro wazalika wato wanda ba nata bane aro shi aka yi daga kamfani ko wani abu wazalika min ajli zina wannan saboda kawa ne sai ya ce rahmatullahi alayhi yace la yajuzu baya halatta wa yace hadha a'zamu min alwasl wannan ma yafi kara gashi walwasl la yajuzu kara gashi ma da ake na dan adam baya halatta bale wannan da ake sawwa yace wa wasl ash-sha'ri bi sha'ri la yajuzu yace hada gashi da gashi ma kai ne baya halatta wannan yafi wancan tsanane sai yace fal baroka ashaddu wa akhtaru bin ba zai ce wannan gashin da ake sawa baroka wanda yake ba gashi dan adam bane yafi tsanani yafi hadari wa qad sabata fi hadisi muawiya fi sahihi ya tabbata cikin hadisin muawiya cikin sai ba shine wannan muka karanta yanzu hadisin muawiya da shi muka bude babi ko an ja'alaha ra'asan قال انه قال يا تي انما اذب النساء بني اسرائيل بما فعلنا ذلك ان عذبتن ماتن بني اسرائيل دا ايكتا هكا دا سوكاي فعلنا كبتا من الشعر بما زتي سو اي سون اي وني حلاتا غاشي على رؤوسهن سوكا دورا اكن كاوننس دونك شي ما كنجي فتوى لجنه دائمه كنجي فتوى بمباز to amma idan ya kasance cewa lalura ne dole ne ga matar da gashin ta yake faduwa gaba ɗaya bata da gashi wani rashin lafiya ya kama akwai matan da rashin lafiya ke kama su gashin su ya cire ko yau kafin in yi wannan karatun ko in sun yi wannan karatun sai da wata kirani tana da wannan rashin lafiyar da ta aza hannunta sai tsoro ya biyo sai ya fito masu kansa suna da wannan aka samu kansa a samu wannan ba kansa ba ma don ita ce an je kansa an bincika ba ta da kansa to har yanzu ana ta bincike ba a san wani irin rashin lafiya ke da ita ba to sai kasance mace ce gaba ɗaya kanta babu gashi duk ya fita ya wace shi ina halatta an tambaye Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi amman akhadhat adwiyatan wadda ta sha magani fa addat ila tasaquti sha'ri ra'siha sai ya kai yasa gashin kanta yana fadowa au mu'zamu ko mafi yawa da duk ya zube wala turidu isti'mal al baroka
ba ta cin tayi amfani da wannan hullar da ake sa ta gashin aro gashin company wig li annaha tara annaha haramun domin tana ganin haramun ne ga ta babu gashi akan ta ya zube amma dai tana ganin ba za ta yi amfani da wannan ba domin haramun ne sai yace rahmatullahi alaihi sai yace istimalul baroka bi misli hadhal hal alladhi wasafathu amfani da baroka ga irin wannan halin da ta siffanta kanta cewa gashin kanta ya zube haythu tasaqata sha'ruha lidda lokacin da tace gashin kanta ya zube yana zubewa ala wajhi la yujama'u an yahuda yana zubewa a huskar da ba a tsammani ya fito wata banda in an jira zai fito a wannan gashin ya zube saboda wata rashin lafiya ta koma kaman namiji ba zai fito ba naqulu shek muhammad sallallahu alaihi wasallam yace muna cewa innal barukata fi mithli hadhihi alhal la ba'as biha sa irin wannan hulat irin wannan wai ga irin wannan hali da take ciki to bai da laifi li'anna fil haqiqati laysat li'idafati tajbil domin ga haqiqa ita ba wai ta tashi bane domin ba ƙari ta yi ba don ta yi kyawu lakin na hali izalati aibil ta tashi ne domin kusar da aibi domin kan mace ya kasance kamar wancan ustazun kaga akwai matsala ya kasance sol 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 gaba dai okay kai san kore yashi ba shi baya shi da kai haka kana dariya sai daga akwai shi baya yace akwai matsala a gabace da sauko a gabace ko kanta yace akwai matsala yace wannan yace lakin hadhihi almar'a wannan mace fil haqiqa la tushabbihu alwasila batai kama da wadda ta kara gashi ba li annaha la turidu an tadhifa jamalan ko tudhifa jamalan domin ita ba sun take ta kara kyau ba ta kara shi domin kyau au ziyadatan ila sha'riha ko gashi akali akan gashin ta alladhi alladhi خلقه الله تبارك وتعالى لها وند الله تبارك وتعالى يا حلتا متا وانما تريد ان تزيل عيبا حدث تنا سن تتفيد ده وني عيبي ne da ya auku wa hadha la ba'sa bihi wannan baya da laife li'annahu min babi izalati al'aibi kun je da ke ta maimaitawa ko don ka wani amfani da fatawa tai yace domin babin gusar da aibi ne wannan kusan shine na uku ko na hudu yana fadin gusar da aibi ne la idafata tajmil ba qari bane na kyawu wa bayna almas'alatayn farqun yace tsakanin mas'alolin guda biyu fa akwai bambanci domin kaka je kace aya ce ana amfani da baroka sai yace maimaitawa gusar da aibi kuma da ƙarshe sai yace tsakanin mas'alolin guda biyu akwai bambanci wa bayna almas'alatayn farqun akwai bambanci tsakanin mas'alolin guda biyu so wannan shine matsala ta hudu matsala ta farko shine aka gashi dan adam shi haramun ne bil ittifaqi na dai kenan na biyu aga siliya ko ba ko wani allamai irin su bimbas sun tafi irin shakab musu abadu sun tafi akan harancin duk siliya da waye amma dai akwai wanda suka tafi kuma cikin su har masu falala su Sa'id ibn Jubair sai Imam Ahmad ibn Hanbal daga wannan matsalar mai sauki ce sai rika fade ta da sabarinta irin wannan ku kai jazmi sheta kamar ta farko kamar shi ta kamar ƙarin gashi aga wanda aka yayi wauta kenan mai amfanin karatun yanzu ƙarin gashi duk malamai sun yi ijma sun yi ittifaki akan maimawi guda huɗu akan harancin shi amma sa nasiliya ko waye duk da ni kaina nake muku gana ina ganin harancin shi amma kuma in dauke shi in mai shi kamar wancan an samu matsala kamar mutum da ke daukar shafa safa kamar shafa akan huffi wanda yace bai yadda ana shafa akan safa ba sai ya yi meto ni na yadda ana shafa akan safa amma baka taba hada shi da shafa akan huffi da ijma'i ne wanda bai yadda ba ya koma khawarij an sa cikin kutubul aqida malamai magabata sun fadi hadisi 70 ina magana kan shafa kan huffi amma shafa akan safa hadisi ɗaya ne da ake sabani inganta shi ko rashin inganta shi fatawa ce da Abdullahi ibn Qayyim yace fatawar sahabi 10 ba za a hada da hadisi 70 60 ba ba za a hada da ijma'i ba ba za a hada da matsala cikin aqida ba haka bambance ba komai bane wani duk da hadisi albani ya inganta wani yace bai yadda ba sai ya ce ya zama dan bid'a hatta ina alaji shaji dai dai wai bai yadda ba haka yanzu irin wannan matsala ta wani yace bai yadda da cewa sa siliya haramun bane sai ce ba kana da asali daga Sa'id ibn Jubair kana da asali daga Imam Ahmad yayi wannan magana amma dai ni na fi fahimta wancan hadisin da yace umumi amma bai kai tsare wanda yace shi a ƙara gashin dan adam ba domin in ka mace su daya ka fanki duk Imam Ahmad inda kowa duk ba su fahimta ba kai dai ka fahimta cewa ba bambanci tsakanin su so matsala ta biyu kenan cewa ƙara gashin da yasa hisiliya ko waye abinda nake ba da shawara kan a saka na fi fahimta haramcin shi amma dai akwai masu ganin halascin shi cikin su har magabata na uku shine gashi wig wanda ake sai suwa kasuwa a sa attachment a sa hulla a sa waye ko ai kitso da shi wanda ba na dan adam ba mun ji fatawar lajinar da'ima akan harancin shi mun ji fatawar bimbas akan harancin shi mun ji fatawar usaimin akan harancin shi na hudu shine
wadda gashin ta gaba ɗaya ya zube saboda wani rashin lafiya, rashin lafiyar da ba a tsammanin ya fito, ba fitowa zai yi ba. To irin wannan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen yana ganin halaccin sa shi domin sa shi ba don kawa bane, sa shi domin gusar da aibi ne, wallahu ta'ala a'lam.